الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكوا بصدق كومي الله ديسا كبا مدامر تي قبدا كراتم أولنا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أنغوغا وانكاتري دمكرام idan ba ku manta ba yau muna shidda da watan Ramadan shekara ta 1439 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 21 da watan biyar shekara ta 2018 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka Suratu Maryam wanda jiya mun fara karatun mun zo kan aya ta 9 haka ne ko za mu tashi yau insha Allah akan aya ta 10 cikin wannan sura Suratu Maryam muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu fadi Allah sa albarka a cikin shi mi Allah ya ci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا الله سبحانه وتعالى بايام منجي irin gwagwarmayar da aka yi da zakariya da roƙon Allah da ya yi Allah ya bashi da kuma da irin abubuwan da ya yi sa ya yi kira hafiya kira a ɓoye har ya tabbatar da cewa lalle zai samu da a lokacin nan annabi zakariya sai da ya sakankance lalle zai samu da sai ya ce to rabbi ij'alli aya Allah ina roƙonka ya ubangiji ka sanya mini alama daga lokacin da matar ta dau ciki a sa mini alama in san lalle ta dau ciki kun ga kamar a ce zakwadidi tsoho da shekara 120 matar shi da shekara 199 kuma ga ya zai ayu kuma matar shi za ta ayu kuma Allah ya karba addashi to shi so yake ya sani tun daga daukan cikin nata ma sai ya ce rabbi ij'alli aya dan aya a nan gurin ana nihin alama Allah ka sanya mini alama dan in san lalle ta dau ciki to yanzu Allah zai sa mai alamai Allah ya karɓi wannan addu'a ita ma to sai Allah ya ce mai qala ayatuka yace to ayat taka wanda aka sa ma alamar taka sai ya ce mi Allah tukallima nasa thalatha layalin sawiya ba zaka iya ma mutane magana ba har kwana uku sawiya kuma lahiyar kalau sawiyan ana nihin lahiyar kalau dan kaka ka sama mutane magana ka yi zaton ko baka lahiya ne ka nemi ko kuma kurumci ne kama ka ko bai banci a'a kana lahiyar kalau kawai ba zaka iya ba mutane magana ba salasa layalin kun ga a wannan aya a wannan sura ta suratu maryam sai Allah ya ce salasa layalin ba zaka iya yin magana ba har dare uku ko amma kuma a wata sura sai Allah ya ce mishi salasata ayyamin illa ramza kwana uku sai dai nuni zaka dinga yi to a nan gurin abinda za a fahimta kwana uku a wannan aya a wannan sura a can waccan sura kuma aka ce dare uku ai bai ba karo ko inda aka ce kwana dare uku kawai kenan ta yi da rana ya iya yin magana ya iya ma mutane hira amma can sai aka ce inda kuma aka bar shi a kwana uyini uku
kenan ta injinin in rana ta fada da dare ya iya ma mutane magana sai a waccan sura aka ce yini uku a wannan sura aka ce dare uku kenan yini uku da dare uku duka bai iya ma kowa magana shine alama da Allah ya sa bai daga ya huto ya ga bai iya ma kowa magana to matashi ta dauki subhanallah shine ma a sa mishi alama dinda mun ce anan anan aya aya kin wannan alama ce saboda dalilin inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala lahum nabiyyuhum inna ayata mulkihi ko an ya ce kuma tabutu fihi sakinatun min rabbikum dan alama zancan taduta alamal mulkin shi Allah subhanahu wataala za kawo an ya ce ku an ya tabut wani tabut za kawo wani sanduki akwai abubuwa na nutsuwa a cikin shi da gurin ubangijin ku kaga alama ce to haka akai sai mi gaba kuma fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa 'ashiya annabi zakariya ya huto gurin mutanen shi gurin masallaci gurin ibadarsu iya hutowa kawai sai shi bai iya musu magana kenan alama ta tabbata ko ya huto kawai gurin ibadar su gurin masallacin mihrab sai ji ya saba ya kasa musu magana fa kharaja ala qaumihi min al mihrab sai ya huto gurin mutanen shi nan gurin masallaci da ya ji dumne ya kasa magana fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya sai ya gaya musu da nuni cewa ku yi ta ibadar ku ci gaba da ibada sahiya da marece har zuwa kwana uku ku ci gaba da ibada an sabbihu bukratan wa ashiya salloli da kuke yi da karatuttuka da kuke na ibada ku santa da ubangiji subhanahu wataala ku ci gaba da yi shi wani sha'ani can ya kama shi tunda alama ya nema kuma gashi nan Allah ya bashi alama kwana uku da yini uku da dare uku ba zai iya ba magana sai aka ce mi kuma Ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran 'asiyya وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا الله سبحانه وتعالى bayan ya ga mana annabi zakariya ya huto gurin mutanen shi min al-mihrab ya musu nuni kuma ba zai iya magana ba kwana uku to anan ya kamata mu gano wani magana da zai yi hal magana wace irin magana ce bai yi dare uku da kwana uku magana ta ibada ita yana iya yin ta amma magana ce ta hira da mutane wannan ce alama wanda ba zai iya ba dalilin me yasa aka ce yana iya magana ta ibada a gaban ayai ai Allah ta yi a cikin surata Ali Imran ko qala ayatuka Allah tukallimun nasa thalathata ayamin illa ramza sai aka ce mi wadhkur rabbaka kathira kaga ka yawaita ambaton ubangijinka diyawa da zaman to kana zikir na ubangiji subhanahu wataala to shi kuma ambaton ubangiji ba sai an yi baki ba baki ai sai magana kenan iya iya magana na tasbihi da tahlili kadai ta ubangiji da wata ibada shi duka iya iya yi da bakin shi amma ya ma wani magana ne kuma ba zai iya ba ku ji tsari yanda yake yanda alama da aka same ko to yanzu kuma an ai hida da ya girma da an ai he shi tun yana karami ma Allah ya ce mai ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa ya kai Yahya ka kama littafin da muka baka bi quwwa da karfin gaske da kula saboda Allah subhanahu wataala ya bashi hukunci Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiya mun bashi annabtaka tun yana yaro na kuma kin wannan shine annabtaka ce Allah subhanahu wataala ya ba zakariya annabi ya zama annabi tun yana sabiya iya yaro to yaushe ne sabiya kin wasu malamai suka ce abinda ake ni da sabiya qablal gulub gulub kamun ya balaga
kamin ya balaga aka bashi annabtaka. Wasu suka ce a'a, abinda ake nihi da sabi duk wanda bai kai ba shekara 30 yaro ne. Shekara 30 daga nan aka suka dauke su wasu malamai. To amma abinda yake hakikanin fassara ta jamhurul ulama kawai balaga ce. Saboda a shekara 30 mutum ba yaro bane. Wani har da jikoki ma. A shekara 30 sai yi jika mana. Ko ba yayi ba. A shekara 30 ana iya yin jika. Da wani dalili? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yace rufi alqalam an thalath. Allah ya dauke ma alqalami mutum guda uku. Na farko sai yace an sabiyin hatta ya hatalim. Daga yaro har sai yayi mulki. Sabi kenan yazo anan. Kenan waye sabi? Wanda bai balaga ba. Wanda bai balaga ba alqalami ba ya busa kan shi. Balaga kuma kamar yanda muka sha bayani akan ta. Alamal balaga ta namiji alamomi ne guda uku. Saboda haka daga ka warware ka kai shekara 11-12 wannan ka dinga lura. Ɗaya daga alama in ta zo ma to daga ranan duk abin da kai akan ka ka balaga. Na'am. Da kai da tsoho mai shekara 80 daidai kuke gurin Allah. Na'am. Shari'a ce kowa kayan shi za a dora mai na alkhairi a dora ma na sharri a dora ma. Na'am. Saboda haka samari ya kamata su lura da kansu. Idan ɗaya daga cikin alamomin nan guda uku ya zo maka ba sai duka uku ba sun zo ba. Ɗaya in ya zo kawai shikenan daga ran nan ka balaga. Anya hatalim yayi mahulki kamar yana tara da mace har ya zubda mani to daga ran nan ya balaga. Ko kuma yayi shekara 15 ita ce bittifaqil a'imma. A haka malumai suka haɗu. Domin akwai magana da yawa a can akan zancen shekaru. Wasu malumai suka ce shekara 12. Wasu suka ce a shekara 13, wasu suka ce a shekara 15, wasu har sun kai ta ma 17. Da ƙarshe wasu suke cewa a ya dace da jikin mutum. Wani mutumin yana gidan jin daɗi, yana jin daɗi, yana girma da maza, zaka ga kan shekara 15 ɗin kawai babban mutum ne. Wani ku sai ya kai shekara 20 ɗan tsamurmuri da shi. To amma dai shekara 15 kowane malumai salafu salih sun yarda da cewa yaro in bai yi ba mahulki har yayi shekara 15 to yi utabar balig. An ɗauke shi baligi ne ya balaga. Saboda haka kowa ya hankali. Daga ka huce shekara 15 duk aikin da kai a kanka. Kuma tun daga wannan lokacin za a fara rubuta ma aikinka har ka mutu ana rubuta ma 15. Alama ta uku ita ce idan gashi ya huto ma a jikinka. Gashi a gaba, gashi a hamata, duka in suka huto ma. Ko da ba kai ba 15 ɗin, ko da ba kai mahulkin to ka balaga. Hakan malumai suka ta yi da shi. Kaga wannan alamomin su ne alamomin balaga guda uku na namiji. Na mace sai a ƙara haila. Ita ce jinin al'ada ya zo mata. Jinin al'ada in ya zo mata to daga ranar ta balaga. Alamomin balaga na mace guda huɗu ne. Kun ji su. Alamomin balaga na namiji guda uku ne. Kun ji su. Kuma ba sai duka ukun ba sun zo a lokaci. A'a, ɗaya ake so ya zo da fari. Ɗayan nan daga ya zo daga ran nan ka balaga duk aikinka a kanka. Duk aikinka a kanka. Saboda haka sai ka yi tunani daga lokacin da ɗayan nan ya zo ma. Ka yi aikin kirki ko ba ka yi ba. Shi yasa idan masu hankali masu tunani, idan suka tuna daga lokacin balagarsu zuwa yanzu, sun yi sakaci a lokacin da suka balaga. Sun yi sakaci bisa sallah, bisa azumi, bisa abubuwa duka. Kuma suna daga cikin wanda an rubuta ma. Mala'iku suna ta rubuta. Za ga mutum zuciyar shi ta karaya. Iya yawan azumi na nafila, iya yawan salloli na nafila, iya yawan abubuwa dai don Allah ya taimaka mishi ya cike wancan gurbin. Saboda akwai lokacin da aka samu a cikin rayuwar shi, lokacin ya yi sakaci. Shi kuma a ranar kiyama daga an zo sallah ake fara aunawa. Kawo sallar ka. Annabi ya ce awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu min 'amali yawmal kiyama as-salah. Farkon abinda za a ma lissahi sallah. To kai lokacin da ka balaga ko ke lokacin da kika balaga biki sallah. Har wannan lokaci mai tsawo kuma ana rubuta miki biki sallah, biki sallah, biki sallah. To ke ga musiba ce da yawa kai. In aka auna ma'auni sallah da shekarunka ga ya ta yi gibi. To sai a kawo na filfilolin da kai a ciki. In kuma baka da na filfilolin shikenan musiba. Farkon
abinda za a auna maka ranar kiyama daga cikin ayyukanka ita ce sallah. Fa in salahat qubila sa'ira amalihi wa asbaha minan najin. Idan sallar ta inganta kayi ta yanda Rasulullahi ya koya, to sai a dauki sauran ayyukan naka ma ka zamanto daga cikin masu tsira. Wa in fasadat, in kuma sallar ta bace gurbatacca jagalgalalla lalatatta haka ka dinga caba ta, fasada sa'ira amalihi wa asbaha minal halikin wal iyad billah, dukkan ayyukan nashi ma sun lalace kuma ya zamanto daga cikin halakaku. Saboda haka ai hankali da sallah ya jama'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda ko ga ina sallah. Karatun Fatiha da kyau, ruku'i da kyau, sujada da kyau, limamin da bai iya karanta Fatiha da kyau ba abin shi sallah. Ba abin shi sallah, tashin ma bata yi balle taka. Tashin ma bata yi balle taka kai da kake bi. Dole sai ya karanta Fatiha da kyau. A cikin Fatiha akwai gurare waɗanda suke bata ne wanda suke canza fasara. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kaga wasu zaka ji suna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi kuma idan ka duba cikin Qur'ani a bisa yakin wannan akwai shadda. Cewa zakai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan baka ce ba iyyakan wannan to kai kuskure mai canza fasara. Saboda da Larabci in an ce iyyaka na'budu yanda Allah ya ce gare ka muke bauta ya Allah, wa iyyaka nasta'in gare ka muke neman taimako ya Allah. Amma in kace iyyak rayon solar ne, hasken rana, ka zo kace iyyaka na'budu hasken rana muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in hasken rana muke neman taimako, hasken rana zai taimake ka. To shadda wannan dole sai ka yi ta, shadda wannan bata ne mai canza fasara. Liman mai cewa iyyaka na'budu wa iyyaka bai ce ba iyyaka ba abin shi sallah, saboda ya cako ta. Ya cako ta ko ba a gaya ma ba, ka san ka cako ta. Eh mana dole a je makaranta a yi karatu, dole ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta ya Allah, gare ka muke neman taimako, da shadda akan wannan. To sauran fata na gyara ne wanda ba su canza fasara. Amma kun ga wannan gurin ai hankali da shi. Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim an'amta. Zaka ji suna cewa ala'amta. Ala'amta wai. An'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Suratul Fatiha annabi yace la salata liman lam yaqra bi ummul kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta ba Fatiha. Akan wannan har malamai sun yi ta bayani. Kamar misali sallar asuba, saurare ne kake yi, kai ka karanta ko kuma karanta ba, malamai suka so uku akan wannan. In liman yana karanta Fatiha, kai ma mun ka karanta ko baka karanta ba. Ga hadisi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha. Kaga mushkila ce. Kuma an samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karatun sallah suna yi, Annabi yana yi, sahabbai suna yi. Da aka yi da sallar sai Annabi ya ce wane ne yake jayayya da ni a cikin Qur'ani? Kada ku yi sai a cikin ummul kitab. Ku ji hadisin da kyau ko? Kada ku yi jayayya da ni sai a ina? Sai a ummul kitab, sai a cikin suratul Fatiha. Ita ce ummul kitab. Ku ji hadisi na biyu ko? Ayal Qur'ani tace wa idza qara'tumul Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karatun Qur'ani ku saurara ku yi shiru dan ku rabauta. To wannan hujjoji guda uku ya zaka ga masu. Ya zaka ga masu ka nemo mafar. Sai malumai suka so uku. Wasu malumai na farko suka ce kamar mazhaban Malikiya. Sai suka ce idan ana karatun liman yana karatun Fatiha. Idan ka duba zaka ga suratul Fatiha gaba ɗayanta da jama'a take tahiya. Ihdina ka shiryar da mu kenan mu duka. Da liman in ba shi ɗaya ba, mu duka. Siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Aka ce na'budu ba a ce ba a'budu. Gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Mazhaban Malikiya sai suka ce idan liman ya karanto har ya zuwa waladdallin
duk mutumin da yace amin to kamar ya karanta suratul fatiha fatiha aka ida sallah baka ce ba amin baka karanta ba suratul fatiha baka da sallah kaji inda magana guda take magan malumai na biyu suka ce a'a annabi ce yayi kada ku yi jayayya da ni sai a suratul fatiha saboda haka liman yana kwadi muna kwadi Alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanur Rahim Ar-Rahmanur Rahim daga ya hodi ku wadi daga ya hodi ku wadi haka suka dauka daga anje walad dalin amin sai su shiru in yaso ya cigaba da karatun shi kaso na uku suka ce a'a a fahimta malumai liman zakka saurare shi ka tabbaka aya ayi shiru fastami'u lahu wa ansitu idan yace walad dalin kuka ce amin sai ka karanta fatiha so jiwa zaka ji yanzu da kana sauraron sallah a masallacin Ka'aba sallatin da Madina zaka ji dan liman yace amin zai dan shiru sai ka ji tunanin kaman ma menene to iya ba ma mu damar kowa ya karanta fatiha ne na'am kowa ya karanta fatiha ita ce fadal jamhur daga liman yace a walad dalin amin to kowa ya karanta fatiha kuma shi ya ci gaba da karatun shi kenan shi ayi ake da shi an tabbaka hadisin wancan nan a cikin fatiha ne din menene ake gudu kakkaje ka tashi a tutar baho eh mana kai sallah a watsi bakka da sallah saboda annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta ba ummul kitab to kun ji yadda kaso uku yake ne malumai dole ka dau in ma ka ce amin in ma ka karanta tare da shi fatiha nan in ma ka karanta bayan ya karanta wallahu ta'ala alam Allah ya ce mine wa atainahu hukuma sabiya mun bashi annabtaka iya yaro mun ga wane ne yaro ko saboda wanda ya huta wanda ya kai shekara 30 wannan ba yaro bane jamhurul ulama sun tai akan yaro wanda bai mulki alama guda uku wannan ba su tabbata ba gare shi sai Allah ya ce wa hanana milladuna kuma abin jin kai ne da gare mu muna jin kai shi hanan mun bashi jin kai shine hanan mun bashi jin kai wazzaka kuma da tsarkaka dai ba a canza hali mai kyau wa kana taqiya kuma mai tsoron Allah ne kaga zakakin wannan hali mai kyau wai wannan kamun yaro ne hoyo ake ba annabi ake ba annabi Zakariya yanda shi yaron yake Allah ya bashi hanan jin kai kuma taqi ne halin shi mai kyau ne kuma hali mai kyau yana da kyau a cikin musulunci wa na'am shi yasa yana daga cikin shar'i da annabi sallallahu alaihi wasallama yace wanda yazo auren iyakku ko yazo auren wata a gidanku sai kun yarda da halin shi da addinin shi idza ja'akum man tardawna khuluquhu wa dinuhu fazawwiju na'am sai kun yarda da halin shi da addinin shi tukwana za a bashi mace da yawa mutane suna da addini amma ba su da hali mai kyau wannan ba arma musu dole kai hali mai kyau da yawa suna da addini zai ga mai addini ne yana zuwa masallaci yana azumi yana duk abubuwan na ibada amma mugun mutum ne bai da hali ne annabi ya ce kala arma mai har sai ya canza halin shi wanda yazo auren shar'i bi aka sa a cikin maza a cikin samari kamun a ba ku diya sai an tabbatar da abu guda biyu a tare da ku hali da addini da yawa suna da addini ba su da hali mai kyau ba a ba su arme sai sun canza hali da yawa kuma suna da hali mai kyau amma halau ba su da addini shi ma ba a arma mai ba a arma mai saboda haramun ne Allah bai yarda ba musulma ta armukahu babu aure tsakanin musulma mace da kahuri ba arme bane ba babu shi an bude shi zaman zina ne kawai suke amma kai namiji an baka damar ka arme mai addinin wani addini domin hadafinka kai kokari ka mai dota kan musulunci sai musulunci ya ci gaba amma ita waccan aka barta shi zai yi kokari ya cire ta ya mai da ta kahurci duk iyan da ta aihon mai za su koma kahure ko ba haka ba ne haka ne saboda maza su suke tahiyar da al'amarin addinin matansu gogaba abil habib
ya aka yi da aya ta sabko akan shi tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab sai sula naran zata lahab sai Allah ya ce mi wa mur'atuhu tare da matar shi tare da matar shi hamalatul hatab mai tsaye gumi ta dauki zancen wannan ta kai ma wannan kaga yanda ku duba yanda addinin namiji addinin mace yake na tsau gurin addinin mace gurin addinin mijinta amma a wajen mace sai aka bada abubuwa guda hudu annabi ya ce tunkahul mar'atu ana auren mace saboda kyawanta sabo aha hey na'am bai sai na'am ko dai arman kake ana auren mace saboda kyawanta insha annabi kuma ana auren ta saboda addininta mai addini ci kuma ana auren ta saboda dukiyarta mai dukiya ci kuma ana auren ta saboda nasabiha el babban gida ce masu dangi ce masu iyali ci amma duka wannan hudun da annabi ya zana sai ya ce alayka bi zati din na zaba maka mai addinin nan tattahi su ka armu mace saboda addinin ta an zana ana yi amma ga wanda annabi ya kara zaba mana a cikin wannan hudun yace in ba kai ba haka tari ba te da ka hannunka za ta durmi a cikin kasa sai ka sha wahala saboda haka ku nemi addini an gane da kyau ko sai mi gaba wa barran bi walidayhi shi annabi hayya ya zamanto mai biyayya ne ga uwayen shi walam yakun jabbaran asiya bai zamanto ba mai tashin karan hanci mai asiya mai saban Allah kaga tukun Allah ya tsarkake shi dama in kana son ka samu fami mai kyau diya mai kyau wannan abin da Allah ya zana in ka samu a cikin diyanka ai ka huta ka huta magana ta kare shine aka bada labari Zakariya ya sani ga yaron fa wanda za a bashi sannan kuma wa salamun alaihi na karanto shi Allah ya ce wa salamun alaihi aminci ya tabbata a gare shi shine tahiyya ta kirki aminci ya tabbata a gare shi yawma wulida ranar da aka aihe shi wa yawma yamutu da ranar da zai mutu wa yawma yub'athu hayya da ranar da za a tada shi yana rayayye kaga wannan kari ne akan wannan alamomi wannan halayen nashi da aka fadi halayen nashi wa hanana min ladunna wa zakata wa kana taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya duka wannan ai tsarkake shi ne aka yi ko to kuma sai aka ce aminci ya tabbata a gare shi a kwanukan nan guda uku wanda kwanukan nan guda uku sune kwanukan firgici kowannen mu yana tsoron wannan kwanukan guda uku yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya wannan kwanukan guda uku sune kwanukan firgici kwanukan wanda ka rasa yanda zakai ya zakai ka kwashe da su na farko yawma wulida ranar da aka aihe shi yanzu mace za ta aihu ana ta'adda'a ana tsoro ya zo da rai ko ba ya zo ba da rai ko ba haka bane ya zo da rai ko ba ya zo ba da rai ita uwa bayan ta aihu ta yi rai ta ci gaba da rayuwa ko ko mutuwa za ta yi kun ga lokaci ne na cikin firgici lokaci ne na cikin wahala sai Allah ya ce to salamun alaihi aminci ana ba da albishir radda za a yi shi salim alim babu wani firgici ɗaya kenan yawma wulida wa yawma yamutu ranar da zaka mutu ai babu abin da ya kai tashi hankali tamkar ranar da zaka mutu ka cika da imani ko ba ka cika ba da imani kaga tashi hankali ne na mamaki yaya zaka cika gurin ubangiji sallallahu alaihi wasallam zaka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala annabi yace kullun yub'athu ala ma matu kowane mutum za a tada shi akan abin da ya mutu yana yi kaga wannan hadisin babban abu ne na cewa ka lura kullun da abin da kake ko da yaushe ka kama hanya zaka je gurin wani sako ka tuna in lokacin da ka je kana tsakal abun ka mutu haka za a tada ka ranar kiyama kullun yub'athu ala ma matu abinda kake tsakayi ka mutu akan shi za a tada ka barawo ne kai ka tamarmaru wata katanga ka gwado ko aka halbe ka mutu za a tada ka ga kanan barawo kana sa tara Allahu Akbar ka je gidan alfasha
ka je gurin zina ka mutu za a tada ka a wannan gidan ranar kiyama maimakon kana sallah ka mutu la ilaha illallah diyawa an gani suna cikin sujada a sujadance sun koma da ubangijin su Allah ya karbi rayukansu wasu kuma ana cikin aikin haji suna labbaik allahumma labbaik na amsa maka ya Allah na amsa maka labbaik la sharika lak labbaik na amsa maka babu matancancin amma ibada da gaskiya sai kai Allah labbaik na amsa maka innal hamda lalle godiya da yabo wan ni'imata da duk wata ni'ima laka takace la sharika lak ba ka da abokin tarayya iya haka sai Allah ya dauki ran shi Allahu akbar zai tashi ranar kiyama iya labbaik allahumma labbaik na amsa maka ya Allah na amsa maka to kullun yub'as ala mamatu kowane mutum za a tada shi akan abin da ya mutu Allah cika mana da imani kun ga wannan ranar mutuwa rana ce ta furgici babba bi kenan ko wa yawma yub'athu hayya da ranar da za a tada shi iya rayayye ranar kiyama kenan furgicin ma gaba daya saboda immal jannata immal na ko aljanna ko wuta wannan kwanukan guda uku a rayuwar da mutum dan adam ko da yaushe wannan kwanukan guda uku ne yake nema ya samu salamu a tare da su aminci ya samu garanti na kirki akan wannan kwanukan guda uku to shi sai aka bashi shi gaba ɗaya tun daga wannan lokacin wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya la ilaha illallah ya samu garantin su to wannan ita ce kisa a takaice yanda annabi zakariya yayi ya roki ubangiji subhanahu wataala da bayan ya manyanta kuma Allah subhanahu wataala ya bashi dan kenan anan gurin iya nuna mana duk ummi nene kakkace Allah ba zai baka ba na'am ummi nene kawai rokar shi koma gare shi tace ita maryam da tana karama mi tace mai min indillahi inna allaha yarzuqu man yasha'u gare sa Allah zai baka ummi nene kakka kasa ka roki ubangiji subhanahu wataala zai baka shi insha Allah kada ka kuskura ka kasa akan koma menene ummi ya dame ka a rayuwa in wani irin kunci ka shiga ga yama shi Allah je mun yi bayani inda Aisha take cewa sallallahu shisi na'al ku tambayi Allah koda ka tana takalmin kuci matukan mai da al'amarin ku ga Allah wai menene al-islam din wannan ka san me ake ni da musulunci fassara shi istislamu lillahi sallamawa gaba ɗaya zuwa ga Allah babu abin da zan yi sai yanda shi Allah ya wuce shine musulunci istislamu lillahi bitawhid sallamawa ga Allah gaba ɗaya da kadai tashi wal inqiyadu lahu bita'a da jayuwa gare shi da biyayya abinda Allah nan ya fadi shi zan yi wal khulus min ash-shirk da kubuta daga tsayi shine fasara islam annabi ibrahim ya fara samun sunan musulmi yace mu sunan musulmi masu sallamawa submission complete a l'unicité d'Allah gaba ɗaya zaka koma kawai abinda Allah ya ce shine islam sai mi Allah ya ce وَذُكُرُوا فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ إِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا الله سبحانه وتعالى يأيد بام الإنسى النبي زكريا دا يحيى أنان sai yace wadhkur umurni ne ake ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadhkur ka ambata musu wani abu fi kitab a cikin littafin nan da muka baka a cikin sha'anin zancen Maryam Maryam uwa annabi Isa idan tabadat min ahliha makanan sharqiya Allah yace lokacin da tayi dan nisa da mutanen ta tayi gabas gabas ita kuji tarihin ta tun daga fari ita Maryam haka ta aiho annabi Isa ba tare da uba ba
kudura ce ta Ubangiji dan ya nuna mana cewa ya iya halitta ba tare da uba ba. Dan Allah daman ya ba mu misalin ya halicci dan Adam ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba. Wani ne aka halitta haka nan? Annabi Adam alaihi salam. Kuma an halitta ba tare da uwal ba, an halitta da uba kadai. Allah ya nuna mana. Wace? Hawwa, ummuna Hawwa. Ai daga cikin Annabi Adam aka dauko kashin shi aka halicce ta. Kenan ba ta da uwa. Na'am. Tukwana Maryam ita kuma ta aihu ba ta aka aihi Annabi Isa ba tare da uba ba. Na'am. Kun ga wannan duka uku Allah ya nuna mana ya iye. Amma a yanzu babu mace ai da zata zo ta ce ita ta aihu ba tare da uba ba ko? Na'am. Ta aihi yaro amma babu namiji. A ce ita ma irin na Maryam ne ko? Ba a samu ba wannan sai an tariqul wahayi, sai daga wahayi. Wahayi ko ya kare, annabi Muhammad ya tai ko? To wannan Allah ya nuna mana duka kowane namuzashi wanda Allah ya iye. Ita kuwar tashi Annabi Isa kenan. Yanzu kuma tarihin aihuwar Annabi Isa ce za a yi. Domin abin yana bada mamaki, duk kristoci daga wannan tarihin suka rikici. Daga wannan abin daga aihuwar Annabi Isa daga nan suka imota suka cakule kowa ta yi gaban shi. Suka ka suka so uku. Da wanda suka ce Isa Allah ne, da wanda suka ce da uku ne, da wanda suka ce a dan Allah ne. Da mun guri uku ne. Duk kungiya ta kristoci in bus cikin nan suna cikin nan ko suna cikin nan. To wannan tarihin yaya akai Annabi Isa aka aihe shi. To shine Allah ya ce wadhkur fil kitab maryam, ka gaya musu wani abu daga cikin labarin maryam fil kitab a cikin littafin da muka karantar da kai. Idan tabadat ahliya makanan sharqiyya, lokacin da ta yi dan gabak da mutananta ta bi wajen mahudar rana shine gabas. Fattakhadhat min dunihim hijaba, ta kama wani rihi tsakaninta da su. Malamai sun yi ta bayani anan, wasu ce ta yi biyan bukatar ta ce, wasu ka ce a ta yi tana al'ada ne, wasu ce a ta yi kaza ta yi. Shi dai Allah ya ce fattakhadhat min dunihim hijaba, ta kama rihi ta dan suturce kanta ta bar mutananta, ta nemi wani guri can ta keɓanta. Tana cikin wannan yanayi, fa arsalna ilaiha ruhana, sai Allah ya aiko ya ce muka aiko mata ruhana. Ruh a cikin alqur'ani jibril ake ne. Tanazzalul mala'ikatu war ruh, mala'iku suke saukowa, war ruhu da jibrilu. Sai muka aiko mata ruhana, muka aiko mata jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, ya zo mata a siffal mutum wanda yake sawiyan madaidaici. Kawai haka nan tana keɓance, sai ta ga mutum namiji kawai ya shigo, a haka ya zo mata. To anan qalat, sai Maryam ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ni ina neman tsari ga Ar-Rahman Allah, ya tsare ni da kai in kunta taqiya, in har kana tsoron Allah. Wasu malamai suka ce a'a, akwai wani shaitani ana ce mai taqiya shine yake wada mata. To ta ce in kai ne wannan taqiya inda ake wadi. Amma dai fassara wadda take sakta alqur'ani taqiya, mai tsoron Allah. Haka aka fadi kawai. In dai har kai kana tsoron Allah, tunda bata shirya ba, ta dauki hijabi ga mutane, ta keɓance share guda, kawai sai ta ga ya zo mata. Ita bata san ba mala'ika ne. Ta ce ina neman tsari ga Allah, ya tsare ni da kai in har kana tsoron Allah. Kenan neman tsari, Jibril ne take neman tsari. Ita bata san ita take wannan miji ne kai ya zo mata ta'addanci ko? Kala, sai ya ce mata innama ana rasulu rabbiki, bari dai ni ma'aiki ne daga gurin Ubangijinki. Allah ya aiko ni gurinki li ahabalaki gulaman zakiya, in zo in gaya miki labarin an baki kyautatta tsarkakekke mai hali mai kyau. Abin zai bada mamaki, mace bata taba ba batta da aure, bata taba ba saduwa da namiji, kawai a ce mata aihuwa zaki, kusan kanta zai hoshe. Kuma ɗan babban gida, a fami babban mutarama wanda an san su da karamci da sauransu, da ya gaya mata haka sai aka yi yaya. Qalat, sai ta ce anna yakunu li gulam, ya za a yi samu yaro? Kaga abin kai ma an gaya ma haka sai hausa ma kai ko? Walam yamsasani bashar, wani namiji bai taɓa shafata ba. Walam aku bagiya,
ni kuma ban zaman to ba kilaki eh mazinaciya ita ba mazinaciya ba namiji bai taba shahwata ba kuma aka ce aihuwa zata yi to kaga to Allah mai iko ne akan komai kala sai yace kadhaliki ai al'amarin haka yake kala kadhaliki yace ai al'amarin Allah haka yake sai kuma yace kala rabbuki huwa alayya hayyin ubangijinki yace shi a gare shi ba komai bane wannan ni a gare ni alayya hayyin a gare ni ba komai bane wannan a aihu ba tare da ba tare da kuwa ba kala kadhaliki bakin fasara shi nan yace i al'amarin haka yake kala rabbuki huwa alayya hayyin ubangijinki yace ni a gare ni in sa a aihu ba tare da uba ba ba komai bane ba na'am magana ta kare an fahimta da kyau ko walinaj'alahu ayatan linnasi dan mu sanya shi aya ne ga mutane su san Allah mai iko ne a bisa dukkan komai zai iya kuma wa rahmatan minna kuma tausai rahama ce daga gare mu kai bari bazancan aka ce mata wa kana amaran maqadiyya na'am shi wa al'amarin wannan ya kare aihuwa zaki aihuwa zaki na'am wa kana amaran maqadiyya magana ta kare gurin kaddara ta ubangiji ta zartar shikenan aihuwa zaki ha sai mi gaba fahamalatu فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا daga nan fahamalathu sai ta dauki cikin shi cikin wane cikin Isa shikenan daga wannan bayanin da aka yi sai ta dauki cikin Isa da Jibril ya idi mata bayani fantabadat bihi makanan qasiya kuma ta taka ta tahi wani dan guri ci gaba hallau da mutane tana ce sai ta ji kawai ta dauki ciki kuma sai abun ta tabbata aihuwa za ta yi sai ta nisanta da mutane ta kara nisanta da su ta ci gaba makanan qasiya ta dan tattaka ta ci gaba ne ta kara nisa da mutane yanzu wala muhalata to daga nan fa ajaa hal mahadu ila jizin nahala ta je ta samu wani kuduttaran dabino ko kuma wani dabino kekashashe ta jinginu saboda kun san mace wanda take da ciki musamman ciki ya zo lokacin aihuwa bata iya tsayuwa ta dade sai ta jingina tana jingine da shi ga tanan lalle lalle aihuwa za ta yi fa ajaa hal mahadu naquda ta zo mata ila jizin nakhla zuwa wannan kututturin na dabino maryam da ta ga lalle lalle aihuwa za ta yi kuma ga ta daga hutarwa gida kawai ta koma ta aihu qalat sai ta ce ya laitani mittu qabla hada ta ce kai ciona da mun mutuwa ne kamun wannan abun wannan abun kumya a ce na aihu kai da mun mutuwa ne kamun shi bata san ba Allah subhanahu wataala yake ta yadda komai saboda tana tunanin menene zai abku in ta zo aka ce ta aihu ya laitani mittu qabla hada kai ciona da mun mutuwa ne kamun wannan wa kuntu nasiyan mansiya in zamanto abin mantawa gaba ɗaya da ni in an ce nasiyan abu ne wanda in an yadda shi an manta da shi malumai sun fassara shi kamar mushuwar in ka ida misali ka goge majina in ka yadda shi ka kuma ka dauke shi ya zama nasiya mansiya abun mantawa shi nasiyan abu ne ya kasance ko kuma shi ne ko wani abu ne dai kawai wanda an kai shi jibji shine nasiyan ba ko mu aiki tare da shi mushuwar na majina an bada misali da shi kuma mutun yana mura kuma in yana aiki da mushuwar na majina in ya yadda shi in ya komai dauka da shi mura hallo komai mai zati saboda akwai kwayoyin cuta a ciki na'am eh haka wani malamin mu yayi ya warke da mushuwar kin nashi ya yadda shi kwana biyu sai ya dauko mushuwar din ya fara aiki sai majinar ta dawo ya zan tace in zamanto abun jehawa abun yar mansiyan abun mantawa in aka na zamanto an manta da ni na mutu ya hiye mini wannan abun kumya da a ce na aihu a wannan lokaci an fahimta ko tana cikin nadama
tana cikin hali na kikikaka ta rasa mi za ta yi sai Allah sai aka ce Allah ya ce fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا الله سبحانه وتعالى يأتي فناداها من تحتها تناداها كم ونن كدوبة ركو سيأكي كرنتا من تحتها دقا كسنتا توانين يكرناتا عند تأيوان يكرنتا يجي قيامت ونن مغاني كوكو جبريل يكرناتا domin akwai kira'a fanadaha man tahataha wasu malumai suka ce a'a ita tana busa tudu ne da tatahi shi ko jibril yana can gangare to shine ya kiranta saboda ita tana tudu shi yana gangare man tahataha wanda yake can kasa shine ya kiranta yake gaigaya mata wannan maganganun amma in ka duba siyaqul kalam abinda ya koro bayanin gaba daya kamar yadda ka'idar larabci take addamir yarja ila aqrabul mazkur damiri kullu yana komawa kan na karshen wanda aka ambata zaka ga danta ne shine ya kiranta kirita aiwa na'am saboda su malaman wancan da suka bayani suka ce jibril ne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun cha suka yi jibril shi ya zama kamar gozo ma na'am a lokacin shi ya amshi aihuwa Allah shi ya amshi aihuwa annabi Isa wasu kace a shi ya farta ya ida misokin shi an ga ya mai komi da komi ya ga ya mata shikenan ya tafiye shi kawai da ta aihu shi annabi Isa shine ya mata magana fanada ha min tahatiha sai da kasanta akai kiranta aka ce Allah ta hazani kada ki bakin ciki kada ji ala rabbuki tahataki sariya anan kasa ga ubangijinki ya sanya miki korama ruwa tana yana gudu abu mai gudu daya kenan wa huzzi ilayki bi jidhin nakhla wannan kututturan na dabino ki girgiza shi tusaqit alayki rutuban janiya rutuba dabino nananne maga zata sabko ta zubo a gare ki kun ga Allah ya ga dama sai a zubo mai kuma ta maga ko amma sai aka ce ta yimi ta girgiza sai ta girgiza malumai sun yi istinbatin wannan ayat cewa ummi nene sai ka motsa na'am inna samaa'a ma hatamta dhahaban wala fidda sama ba ta ruwan zinariya da azurwa ka tashi kai kasuwa ka roki Allah sai ka samu kudi na'am ka tashi kai karatu ka ne ka roki Allah sai ka samu ilimi ka tashi ka je neman abinci sai ka samu abinci ba haka ba kawai kullukum arin illa man kasautu fastaksuni akasukum dukkan ku matsaraita ne sai wanda na tuhatar da shi ku ne mu tuhatar wata sai kun tashi haka annabi yace Allah yace ko hadisul qudsi kullukum ja'un ya ibadi ya bayina kullukum ja'un dukkan ku masu jin yiwa ne illa man at'amtu sai wanda na ciyar da shi sai yace mine fastaimuni ku ne mu ciyar wata at'im kun zan ci da Allahu akbar dan kan mutun imanin shekai ya zauna kawai yace Allah ya bani daga wannan shikenan sai ya shiga maula na'am eh sai aikin komai kawai shi wai ya dogara ga Allah to wannan dogaran haramun ne na'am sunan shi at-tawakkul wa huwa i'tiqadu ala Allah bighayri akhdh bil asbab na'am shine dogara ga Allah ba tare da kama sababin komai ba amma at-tawakkul ake so musulmi yayi dogara ga Allah i'tiqadu ala Allah ma akhdh bil asbab na'am tare da kama sababi law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi da kun dogara ga Allah matukar dogara la razakakum da Allah ya arzuta ku kama yarzuqu at-tayr kama yadda yake arzuta tsuntsu daga nan magana ta kare sai annabi yace tagadu ashe tsuntsu ne ta tashi ta tayi nema ba zama ba take shikenan arzuta ta sai ka motsa na'am tagadu khimasan wata ruhu bitana na'am za ta tahi cikin ta kulab ta tahi nema sai ta komo cikin ta ya cika amma bakka zama kawai kace Allah ya baka a'a Allah subhanahu wataala komi sai da yasa mai sababi akan cewa kuma shi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ya iya yace kun fayakun sai yasa sai kaga sababi sai yayi he ka motsa in baka da lafiya kini da kake sha sababi ne ba shi bai ke warkaswa Allah ne mai warkaswa na'am shi sababi ne kawai
dan kan mutun yayi dogara wannan yace shi ya dogara ya zamna bai aiki komi aiki musulunci ne musulmi aiki yake bai ya zama kaya bai ya zama zakin maula ya kasance in ka biyo titi wasu busu so ma su yi karo da kai sai ka zambaci mutun sai ka maulace shi maula haramun ci na'am an gane da kyau ko aka ce ki gilgiza wannan dabinan zai zubo da tai haka nan kuma ta gilgiza sai dabino ya zubo ta ci ta sha wannan ruwa Allah ya ce fakuli ki ci abincin dabinan wannan kun ga ya aka bata dabino dabino wata madda ce wadda take da kowace irin vitamin da mutum zai zamna wata guda iya cin dabino cikin shi bai lalacewa na'am dabino yana da daraja yanda wadda take ita ce da za ku ji kissar dabino za ku ji abubuwa na mamaki shukar dabino duka sassabe ta ka sassabe ta bata mutuwa sai ka katan shi sai ka dauka daga wannan unguwa ka kai wancan unguwa ka dasa yayi na'am amma kana cire kan yanda mutum in ka cire kan shi shikenan duk ganyen da ya mutu Allah kaga wata irin hikima ko amma wata shukar yaya zaga sai ka iya cire kan kuma ta toho daga nan amma dabino kana yanke kan shi shikenan daga cikin fawaid din dabino kuma dabino bai yi diya sai an mai kilili saboda akwai namiji akwai mace a cikin dabino lokacin shi namijin bai yi diya wani kumshi kumshi ne yake yi kumshi kumshi ne na wani kura macen take diya sai a kakkabo wannan a kakkaba a sa tabarma a riye na'am shikenan an mai kilili an aura mai sai diyan sa nana na'am kaga yanda dabino yake akwai abubuwan shi da yawa babban dabino wanda a duniya babu kamar shi shine al-ajwa tamr madina dabinan madina iya nan wani baki ne mai yaba annabi ya mai adda hadisi ke kan shi in ka ci bakwai a ranan ko sihiri bai kama na'am sada gare sunan shi al-ajwa tamr madina ba dabino yana da tarihi mai yawa yana da kuma fa'ida mai yawa kaga sai aka ce dabino sai aka sabko mata dabino tace da tasha shikenan magana ta kare ta kama karhinta kuma ga danta ya salam wa qarri aina idanuwanki su yi farin ciki qarri aina qarri kamar hawaye ne na farin ciki kun san hawaye iri biyu ne akwai hawaye na bakin ciki akwai hawaye na farin ciki hawaye na bakin ciki su gumi gare su hawaye na farin ciki kuma sanyi gare su Allah eh haka ne yanzu yaro iya kuka in bakin ciki ne in ka taba hawayen nashi zaka ji gumi kenan kai kuma wannan gare gishir amma na horin ciki lami gare kuma sanyi gare haka sai hawaye ma iri haka ne eh yana daga cikin abinda malamai suka dauka na hikima idan aka tambayi yarinya kina son wane a aura miki sai ta fara kuka to ya za a yi a san tana son shi kukan bakin ciki ne take ta ce ni yanzu kamar ni za a gama da wani ko kukan harin ciki ne take dadi ne take ji kyakwa sai yanzu na same shi na'am malumar suke sun daidaita to ya za a yi sai a ɗanɗana hawayen nata na'am a duba a ga gumi gare shi na bakin ciki ne ko na harin ciki ne saboda ita budurwa an san ta da kunya ba ta faɗi sai a ɗanɗana hawayen nata a ji gishiri-gishiri ne ko gulami shatak sai a san me take ne duka yana daga cikin fiqhu an gane da kyau ko wa qarri aina shine ki farin ciki ba in ma tarayyina min al-bashari ahada ko da kika gamu da wani mutum daya fa quli ki ce mai in ya tambaye ki ina kika samu dan wannan ka san da ma abin da take gudu ko fa dan mutane me za a ce kai ashe ba yau ba ɗan sa'idawa suke nan ba yau bake da kai fada sa ido la haula wala quwwata illa billah shi sa annabi ya hana zaman titi ba zaman titi annabi sai da ya dora mai sharadi biyal idan ba ku tsare ba wannan sharadin biyal to annabi ya hana ku zaman titi na'am annabi yace iyyakum wal julus fi turqat ka shedun ku da zama akan titi na'am sahabbai suka ce wa malana budda ya rasulullah me yasa ba zan mu zamna ba inna ha majalisuna mazamnin mu ne muna hira tsakanin mu da abukannan mu annabi yace in kuka ki sai kun zamna to ku biya haƙƙin hanya na'am ashe hanya tana da haƙƙi suka ce kuma haƙƙu tariq ya rasulullah me haƙƙin hanya na farko sai yace gaddul basa na'am rumtsa idanu banda kallon haram to haka
ba ka fada kallan haram annabi ya hana haƙi ne na hanya gaddul basar rumtsa idanu wa kaful adha ije kazanta kada a gaban ku ayi cuta wa raddus salam da maida sallama kada mutum ya ce muku assalamu alaikum kuna tan kun shagaltu ku kasa maida mai sallama amr bil ma'ruf umurni da aikin alkhairi wa nahyi anil munkar da hana mugun aiki wannan kwadikin guda biyar shi wanda yake da shi shine farmi na zaman titi wanda bai da shi bai da farmi daga gurin muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi farmi na zaman titi abubuwa ne guda biyar in ka san su ka je ka zauna a titi shikenan ka iya su kai amma baka san su ba annabi ya hana ka zauna a titi sai Allah ya ce mi ko da kika gamu da wani irin ɗan kwarmato fa kuli ki ce musu inni nazartu lirrahmani sawma ni nayi adawar ga Allah nayi alƙawari banna ma kowa magana a yanzu falan ukallima al-yawma insiya mutun dai bazan mai magana ba kaga lankin wannan ba kullun kullun bane ba lan latifidin nafai abada falan ukallima al-yawma insiya a yanzu banna ma kowa magana sai in ce ku tambaye shi kenan yanzu Maryam an tsara ta ta ayu ta dauko danta za ta shigo gari kuma an gaya mata an tsara ta ga yanda za a yi kuma na gaya muku tun daga fari daga wannan magana daga nan ne kristoci suka rabu to sai aka yi mini fa atat bihi qaumaha tahmil qalu ya maryam laqad jitti shay'an fariya يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا نعم فأتت به قومها تحمل sai ta dauko danta ta dawo gida duk abin da take tsoro an ba ta garanti an warkar da ita za ta zo kenan mu'azzaza da gida da nutsuwa da ta shigo ciki to kalu ya maryam fada farko da ta isko yan sa'idawa kalu suka ce ya maryamu laqad ji'ti shay'an fariya kai maryam lalle kin zo da wani abu fariyan mai bada mamaki fariyan mai bada mamaki fariyan abun kumya fariyan abun da ba a saba ganin shi ba wanda ya canza ma al'adamu kin zo da wani abu abun mamaki saboda ta huta kuma ta zo da da kuma kowa ya san wace ce Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta haruna ya ke al wal harun ma kana abuki mursal baban ki ho ba mugun mutum bane su da suke gaya mata en zaman sa'ida wa ma kanat ummuki bagiya kuma uwanki ba kilaki bace kaga anan gurin wane ne harun din wannan wanda suka tuna mata tafsiri yace ba harun bane na annabi musa a wani mutum ne kawai a garin sunan shi haruna kuma mutumin kirki ne irin wannan ne magana kamar mutum ya yi kamar a ce akwai wani mai wanda ya iya mota da kyau sai wani ya zo ya wata gwaninta da mota ya ce kai dan gidan wane kaga ba gamin su ko amma saboda mai ishara aka ce kai dan gidan wane kamar yanzu misali yaro ya iya balo ya yi wani abu na balo sai ya ce kai dan gidan fele ya taba ganin fele ya san waye fele kasar su ɗaya da fele to irin wannan ne kawai a gama kada wata wani mutum wanda shi ne ƙwararre akan abin da ka yi shine suka ce ya ukhta haruna ya al haruna shi harun kin mutumin kirki ne kowa ya san shi a garin ita kuma an san ta tana mutum ne kirki sai ake cewa to ke al haruna kuma ga abin da kika so da shi ka gani ko aka ce baban ki ho ba mutumin banza bane za a tunatar da ita da iyalin gidansu kuma uwanki ba kilaki bace ba mazinaciya bace kowa ya san gidan ku babban gida ne to ke ku ina kika samu wannan yaro anna lakka sai ta ce ma kana abuki mun sau wa ma kana ummuki bagiya ita kuma da mun ta ance mata
dadda magana ko fa asharat ilai sai ta nuna shi ku tambaye shi ina na dauko shi ku tambaye shi ta nuna shi shi yara suka ce qalu suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ya zamu yi magana da sabiyi wanda yake cikin zanan goyo yaro a cikin dara ta goyo ko a cikin agude na goyo haka wanda ake goye yaro shine mahdi ya zamu yi magana da shi ya zamu yi magana da wanda yake cikin asakwarkwar takwar wannan da ake fadi na zanan goyo da sauransu ya zamu yi mishi magana to wannan magana daga nan ne kristoci suka rikici daga wannan magana da ya magana wannan menene yace a larabu qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإن La ilaha illallah. Ga bayani ga lokaci yayi. Na'am. Ya kuje? A kara. Annabi Isa da suka du da ta nuna shi. Kale sai ya ce musu inni Abdullahi. Ya ce musu ni bawan Allah ne. Ku duba wata hikima. Kamar ya san daga baya za su ce shi Allah ne. Ko su ce dan Allah ne. Ko su ce na ukun uku ne. Farkon magana da ya ce inni Abdullahi. Sai ya tabbatar da ubudiyya lillah. Ya tabbatar da shi bawa ne na Allah. Farkon magana da ya musu. Kale inni Abdullah. Ya ce musu ni bawan Allah ne. Atani alkitaba ya bani littahi waja'alani nabiyya ya sanya ni ni annabi ne waja'alani mubarakan aina ma kunt ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya ya ba yayi wasiya ya mini wasiti ya sanya ni in bada bis-salati in dinga sallah waz-zakati in tsarkake kaina kuma wata fasara suka ce in ba da zakka ma dumtu hayya a kul ina rayayye yace kuma wa barran biwalidati kun ga inda ba mu su ganewa in bi ma'aihiyata tun daga nan hoye gaya musu in bi mi ma'aihiyata bai ce ba in bi ma'aihwana sai biwalidati in bi ma'aihiyata wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya bai sanya ni ba jabbar mai tashin karan hanci shaki wanda ba ya da rabo a lahira to ya ce wassalamu alai amincin Allah ya tabbata a gare ni yau mawulid ranar da aka aihe ni wa yau ma'amut da ranar da zan mutu wa yau ma'ubatu hayya da ranar da za a tada ni ina rayayye mun yi bayanin ranakun nan guda uku ko ranar aihuwa da ranar mutuwa yaya za ka mutu ka cika da imani ko ko kaka za ta je ma kuma da ranar da za a tashi in mal jannata in manna wannan magana da yayi farkon da suka yi magana ta suka yi kai dan Allah ne ta dauko wasu suka ce a isan shi wannan dan Allah ne ita ma Allah ce kuma Allah ne suka faɗo ku ko wasu suka ce a kawai shi ne Allah ne da kanshi ta dauko ba aihuwa ba ce ta yi Allah ne ta ce ta dauko kun ji farkon kasuwar kristoci
duk kristoci idan ka duba bangare na farko sun ce Isa Allah ne. Allah ya ce mana laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasihu ibn maryam. Waɗanda suka ce Masihu ɗan Maryam shine Allah sun kafurce. Bangare guda na kristoci. Bangare na biyu suka ce a'a thalithu thalatha na ukun uku ne. Isa Allah ne, Maryam Allah ce, Allah Allah ne. Shine ai suke sallah na onon du père du mère et du saint esprit. Adaho goshi adaho nan adaho nan ita ce sallar ta su kenan. Wannan bangaren masu cewa Allah uku ne, Isa Allah ne, Allah Allah ne, Maryam Allah ce, onon du père du mère et du saint esprit ita ce sallar ta su masu dawo sama da ƙasa gehege. Shi kuma wannan Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna allah thalithu thalatha, waɗanda suke cewa Allah na ukun uku ne sun kafurta. Kafire ne wanda suka ce Isa Allah ne, Allah Allah ne, Maryam Allah ce, Allah ya ce sun kafurta. Wannan kaso ne na biyu na kristoci. Kaso na uku su ce suka yi dan Allah ne, dan Allah ne ta dauko shi. Kuma Allah ya ce wa qalatil yahud uzair ibn allah, yahuda suka ce uzair dan Allah ne. Wa qalatil nasara masih ibn allah, nasarawa suka ce almasih basi isa shi ma dan Allah ne. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahi, wannan fadan su ce ta bakunkunan su sun ka hurta magana ta kare. To duk kristoci na duniya a cikin wannan kungiye uku suke, imma suna nan suna cewa Isa Allah ne, imma masu cewa Allah Allah ne, Maryam Allah ce, Isa Allah ne, uku salisu salasa, imma masu cewa Isa dan Allah ne. Bussu huta daga cikin wannan, wanda ya tuba ya komo ya bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai samu rabo, ya samu falahi, ya samu aljanna. Allah abinda muka yi daidai, Allah ba mu ladan gaba daya a wannan zatin ka dan iyawarka dan kai ka sani mu sani ba. Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayen mu. Allah ka sanya mu daga cikin wanda zaka iya wuta su daga shiga cikin wuta a wannan dare. Ya Allah watanda suka turo nema adda, Allah ka biya bukatun su na alkhairi, ka biya musu bukatunsu. Ya Allah ka biya bukatunmu gaba daya. Ya Allah ka gwada mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta. Ya Allah ka gwada mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta. Rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.